Kullo, me mai doka arewa? Da ka ba ce mun kai sai baɗi ba. Ka san mai daraja mai arewa ya rasu. Wallahi duk duniya ko ina kashe Allah ya ji kanshi Allah ya bashi aljanna. To sai shekerin jiya wani kawo mu da ake shema hodi garga sosai ya kiraye mu da sha. Yashe muna da shi da mai arewa suna zaman su aljanna. Yai, da can lahira ya kire ku ya hida muku. Allah ya ba su aljanna. Wajen magaruba ne ma muka ji labari. Da ni da oroji da dingil da ado boderi. Madalla, su mai arewa sun samu aljanna. Mu ma Allah shi ba mu ita hillo. Haka aka yi. Wallahi. Kenan labarin ga daina ka zaka hidi hillo. To ba zanshen kenan ba. Akwai zanshen labari mai daɗi da na kawo muku da kuma zanshen rebon gado. Rebon gado? Rebon gado. Gadon mai arewa. Yau gani ga shawaraki. Gashin mai arewa uban kana. Baka sani ba? Duk wani bahillashe na Niger. Da na Niger daga nan halgi ne inda bahullashe ne ko babba ko yaro. To duka na mai arewa ne. Awo da gaskiyar ka hillo. Kana da gado. Kuma ka san komi ne? Daga shan ya wada ma hodi da hodi ya kiraye mu yashe mai arewa yashe hullani dai yashe duk gonakan shi da yabbari da duk shanun shi da yabbari da duk awakin shi da ragunan shi da yabbari da wani rigunan shi masu kyawu da yabbari yashe wannan aba hullani me yashe duk aba mu kai ban son diba an barka a baka bisa she da gonakai kai awwa kai wanga fahilla ce wannan zan shaida da fada maka ruwa bai hidda shi sabili bai hidda shi da ba are da ba fulatani sai Allah wato mu ku bar mu da bai ruwa